Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun zo muku kuma da sabon bidiyo akan WhatsApp. Wannan shine WhatsApp kamar yadda kuke gani yanzu za mu shiga a cikin sa. Muna shiga a cikin WhatsApp ɗinmu. Abinda zan nuna muku a yau shine zan muku bayani a yanzu. Kamar yadda kuka sani, wasu suna fama da matsalar memory, za a ce musu babu space. Kana so ka yi vocal ko kuma a turo ma amma ba zai yi ba dalilin babu wannan space a cikin wayanka. To yanzu maganar da muke, WhatsApp ya zo muna da sabon tsari ta yanda zaka seta lokaci yanda zai rinka goge ma tsofaffin message da ka jima kai waɗanda baka so da kansa ba tare da kayan wahala. Ke gani anan ga wani ɓallaye guda uku anan a sama. Bari ne muku alamun kibiya anan wannan wurin inda kuka gana ɗanyen layi. Anan za ka je ka danna, kana dannawa zai sako ma wannan rubutun ga inda aka rubuta parameter nan. Bari na nuna muku parameter. Wannan shine parameter inda kuka gana alaman ɗan kewayen nan. Kana zuwa parameter ka danna akan shi, za ka shiga, zai kai ka wannan wajen. Gani yana kawo ka wannan wajen, sai ka zo ka shiga anan inda kuka ga an saka count. Bari na nuna muku wajen, wannan wajen za ka shiga. Kana dannawa zai kawo ka nan, zaka ga inda aka sa confidentiality. Bari na nuna muku confidentiality inda nake magana akai, shine wannan confidentiality. Muna zawa muna danna confidentiality, zai kama wannan wajen. Zaka janyo ƙasa inda kaga an sa message éphémère. Délai avant disparition définissez la durée des messages et permet pour les nouvelles discussions. Anan ne zaka shiga ka seta wannan abun da zai rinka goge ma message duk lokacin da kake bukata. A ciki zaka seta wannan lokacin. Muna shigowa a wannan wajen kamar yadda na yi muku bayani a dazu. Idan kai message a awa 24 bayan kwana guda kenan zai iya goge ma duk wannan message da yake a cikin kan wayanka. Idan kuma kana so zaka iya dawo da shi sati guda ko kuma kwana 80. Idan kuma baka bukata ka fi so ka goge da kanka, zaka ce mai non kenan ka dakatar da shi. Wannan shine bidiyon da zamu yi a yau. Insha Allah za mu ƙara kawo muku sabon bidiyo nan gaba. Da Allah ku mana subscribe, ku mana like, ku mana share zuwa ga 'yan uwa. Mun gode. Assalamu alaikum.